This is the only one special individually and sabbin. Continue Arabic. Wai me ma'anan lol ne? Mata ne suke turo shi. Wallahi da suka turo shi haka nake mai musu da abin su. Ni target dina yanzu wannan yarinyar da nake sa a gaba. Kar ka sa wando zaka kudin da zan karbo hayar motar nan. Ni ga 5,000. Allah ni ki je min irin kallon nan. That's my weak point. Dan Allah ka je ka roƙa min shi ka ce taimaka ya ban aran kayan da yake hannunsa. Hey, kayan nan fa anko ne wallahi yanzu jira suke a kai musu dina za su tafi kar a zuwa samu matsala. Kai da Allah shi isa da na ganka ban ji ƙwarin gwiwa mu mai gidanka da shi muke harkan nan abokina ne. Ko nawa din ka yana kan ai baka san ana ofe ba. Ya saba mana. Ni yanzu menene fitata? Za a baka. Fake life is tested to the lazy, brilliant to the ignorant, and compelling to the weak. But lies only strengthen our defect. They don't teach anything, help anything, fix anything, or cure anything. Motivate, develop one's character, one's mind, one's heart, or one's soul. Mutum ɗaya ne kawai a hannu, yana da kuɗi sai dai amma tsoho ne, kwana ɗaya ne kawai zaki. Ka ce wannan kawali ne kai. Kai ne ka fahimci kalma a haka, amma yanzu rayuwar duniya abin da ta juya shine me abin da zaka buga. Dama an ce ka turo ne daga gida. After the back-to-back hits of Kainayi, Zainab Abu, Sarki Goma, and Kannywood, Meshada Global Resources Limited set the record straight with another blockbuster, LAMBA. Tunda komai kin sace waye zai ce ake bani ma in ce soyayya ce ta sanai wannan zance waye bai san yanda soke sa ai zauren lamba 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 LAMBA. Wallahi ba wata ƴa da zan saurarawa. Ni dai dan Allah dan Annabi kai hakuri aka samu. Duba ki ga me ka rubuta a Salo. Ko ka gan mu ka karbi kaya, ko mu gan ka mu karbi kuɗi. Wayoyi zaka ba mu na aro wanda zamu je gidan biki da su. Idan mutum yana bukata ya dauka ibiya, wallahi matsawar waya ɗaya ta samu matsala to mutum ya dauka ya siya. Ina so in canza Samsung ne in koma iPhone. Ni tun lokacin ina rasha ne amfani da ita. Hello? Muna office muna aiki. Muna Eco Hotels flight din zuwa Dubai sai da daddare. Amma kuma yana ji kaman kina kai iska. A TV ne bari in rage. Lafiya ta hajja. Ka bani kuɗin koko na da kosai mana. Da wai bata yanke ba haka zaki tsinka ni. Baby, na manta wallahi bani da cash. Kin san bana transfer. Ba ka ce min kana transfer 2 million kullum ba? kin ce ba rabuwa mun zama tamkar da ruwa shakuwa ta kai shakuwa ko da ba mu tare muna ganin juna ni ban furta da wasa ba samari danka ba su kai ba kananan banganin kowa da ido ba su yi shaida kallo ba lamba raina ke ce lamba kaya da aka bayar a dawo da su saboda ya shiga ta kura ne ai tauraron sai da shi daga abin da ya same shi ita ma ya same ta duk kuma gol din fa ina ya shiga a shi gol wannan mai sauki da aka sai da shi zama kuɗi kafin ta mu kaiwa ne mata kire-kiren kayan ɗaki wallahi gol wannan a sharafa na ce kai wallahi ba na gane haba baby haba kudi goran Allah kaya an cinye ba za a bada su ƙarya ne Lamba ya dauda kabutu rararas movie Story Abubakar Bashir Mashadda Screenplay Jamilu Nafsin Producer Abubakar Bashir Mashadda The King of the Box Office Director Ali Gumzak Sak an daina cin kek a dauki wuka a dasa daga sama a kai ta har ƙasa ba wayewa bane yunwa ce iya banna an cuce ni Lamba Don't be left out